Today lecture mu na yau akan Hausa, lambobi da Hausa. Akwai na Turanci, akwai na Hausa. That is 50 is hamsin, that is 50. 51 in Hausa is ɗaya. All is also together. It's also the same. 52 biyu. 53 is uku kuma. 54 is huɗu kuma haka. 55 biyar. 56 is shida. 57 is bakwai. 58 is takwas. 59 is tara. 60 is sittin. 61 is ɗaya. And also 62 is biyu. To ni an kunkula ayin kuskure. Say I haƙuri, she's sorry, I do a mistake. It's a mistake, please sorry. 60 is sittin. And also 61 is ɗaya. 62 is biyu. And 63 is uku. 64 is huɗu. 65 is shida. To, shikenan mun gama lecture ɗin, yanzu sai mu tai zuwa 65 da shida da bakwai da takwas da tara har mu kai zuwa dai 100. In kun kula na kuskure to ai haƙuri. Sai zuwa ajinmu na biyu gashi shi na 60. Dama can mun tsaya 65. To nan mun ci gaba 66. 66 is 66. 67 is also bakwai. 68 is takwas. 69 is tara. 70 is saba'in. 71 is ɗaya. 72 is biyu. 73 is uku. 74 is huɗu. 75 is biyar. And also 76 is shida. 77 is bakwai. 78 is takwas. 79 is tara. 80 is tamanin. To, za mu ci gaba da class ɗinmu na gaba. 81 81 is 81. 82 82. 83 is 83. 84 is 84. 85 is 85. 86 is bakwai da shida. 87 is bakwai. Kuma mun kato 88 is takwas. 89 is tara. 90 is 90. 91 is also ɗaya. 92 is biyu. 93 kuma uku. 94 huɗu. 95 biyar. 96 shida. 97 bakwai. 98 takwas.
99 is casa'in da tara. 100 is ɗari. To, mu dai mun gama lecture ɗinmu na yau. Shi kofa namu malaminmu zai wuce ya ƙara NYNC na shi. Allah ya kai shi lafiya, tsare shi lafiya. Allah ya kai shi gida ya gaisar mana da mama ta da baba ne. All I am greeting them, your mother and your father, I am greeting them and some people that you know. To, da fatan dai ina kowa na lafiya to sai an jima. Da farko dai sunana Abdulmajid Yusuf Alhassan Umar Madawaki. Na gode.